A cikin wannan bidiyo zan faɗa muku jerin wayoyi guda 4 da su ya kamata ku siya in dai har kun san kuɗin ku bai kai 200,000 ba. Wanda wannan wayoyi su ne za su ba ku balu na kuɗin ku kenan. Wannan wayoyi guda 4 kuma kenan da na faɗa muku a ciki ana iya samun su daga naira 150,000 yayi sama ko yayi ƙasa. Farashin dai ya danganta da inda kake ne. Wanda a cikin bidiyon nan kenan waya na fari ita ce Samsung A07. Samsung A07 in kuka duba tsarin da aka yi ta sun mata design mai kyau kuma sannan gashi nan tana da processor. Wayan mu na biyu kuma da zan muku bayani kenan ita ce Infinix Hot 60i. Infinix Hot 60i tana da design mai kyau in ka duba ta. Waya ce wanda in ka riƙe ta ita ma dai masha Allah. Sannan kuma waya na uku ita ne Tecno Spark 40. Tecno Spark 40 in kuka duba an mata ƙira an ɗan abu kamar za a kwafi iPhone 17 ma. To wannan ma kaɗai wani cinyewa ne in dai kana riƙe da wannan wayan tunda a nesa ba za a gane gashi nan ita ce a hannunka ba. Sannan wayar mu na 4 ita ce Redmi 15C. Ita kuma Redmi 15C za ku ga tana da batir wanda batirinta ya kai 6,000 ma. To wannan dai a cikin wayoyin nan kuma duka kowanne misali ka je ka ga bidiyo da ne kenan kowanne ɗaya bayan ɗaya zan muku bayani tun daga kan yanda RAM ɗinsu yake da yanda processor ɗinsu yake da kuma duka abubuwan da suke yi hakan nan na ayyuka. To sai ku duba a ciki ku ga wanne ne ya kamata ku zaɓa a ciki. Wanda misali a cikin bidiyon nan akwai biyu a ciki ma wanda kusan komai ɗinsu ya zo kusan kala ɗaya ne. Amma sai kun je kun ga bidiyon ɗaya bayan ɗaya. In misali a cikin wannan 4 dai su ya kamata a ce ka sayi ɗaya daga ciki. Wanda kuma a cikin summa gaba ɗaya zan ƙara yin wani bidiyo wanda zan cire muku wata guda ɗaya a ciki wanda ita tafi kowanne. Kawai dai abin da nake so da ku yi following ɗina sannan ku yi like. Na gode.